Allah ya taimaki baba. Ina wuni baba? Ai ina ta kiran wayanka shine ka ce mun ai ga kanan karasowa. Ya aiki ya abubuwa. Sannu ina za mu dan sa mu dan zauna. Mu dan samu wuri mu dan zauna. Baba ina wannan bidiyon nan da muka yi da kai. Allah sarki mutane sun gan shi. An nuna mun. An nuna mun. An nuna ma? Kwarai da gaske. Amma to baka da waya ai. Ba to ai nuna mun aka tunda ni waya ta bata dauka ai. Sai dai a kira ka. Sai dai kira. Sai dai mutane suka nuna ma. Allah sarki baba. To baba abin da kai ne mutane sun ji daɗin shi. Saboda baba na zo wurin ka fa. Na roki alfarma ka ciro naira 200 ka bani baccin nan ka ciro hada guguru da zan tafi ka bani ka ce gashi in je in ci abinci wannan haka ne kuma duka jarin ka fa ba wani jari bane baba gaskiya ne Allah sarki amma haka ka tausaya min to baba kana ji bidiyon nan ya je Niger bidiyon nan ya je Saudi Arabia bidiyon nan ya je Togo bidiyon nan ya je Ghana ba inda bidiyon nan bai je ba baba saboda abin da kai ne baba mutane sun ji daɗin shi baba ka gaya min cewa akwai motanka da ta lalace yan kurkura mashin ko sakamakon ba kuɗi shi yasa baka gyara ta ba ko baba Allah sarki to baba abin da kai ko mutane sun ji daɗin shi har suka hada ma gudunmuwa suka ce a kawo ma baba ka ƙara jari kuma wannan motar nan a je a gyara ta baba ka shirya karɓan wannan gudunmuwa ka shirya karɓan wannan gudunmuwa Allah sarki to baba yi ma hannunka haka ka haɗe su yawwa ka buɗe min su haka galadima da Allah dan ba ne kuɗi yawwa mutane ne suka ce a baka a wata kuka Allah sarki gaba kake kuka Allah na gode ma kakkai kuka baba baba me za ka ce mu inda suka taimaka ma Allah ya saka musu da alkhairi amin baba Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi baba Allah ya saka musu da alkhairi amin baba Allah ya amsa kai karbi wannan sadaka tasu da suka yi amin